Lesi. Doki na lafiya. Baka ga wuce yariyan ba. A yariya ke. Da ta san mana ba. Ta yi ta ne gida Alhaji Dahiru ne. Ya gida Alhaji Dahiru ne ta. Oh, to ya za a yi ne? Kamar me ke? Lamban ta nake so. Lambar ta? Eh. Ka. Wannan yariyan ta fi karfin ka. Sai kawai ku jira ni. Malama Maryam, ina wuni? Malam ina ka sani da za ka kira na kai. Wai kina nufin kici har kin manta ni? Kana nufin ne, ni na manta ka ina na san ka. Kun cewa da yake nan bani da matsayi a rayuwarki. Ni na taɓa ganin ka ne, ki wallahi ban taɓa ganin kalan ka ba. To ko za ki manta last time mu haɗu da ke a makaranta cikin aji kina karatu? Kai malam da Allah ta kakka kawo min renin waye, ina ka taɓa gani na da za ka cewa a makaranta. Ni na taɓa ganin kalan ka makaranta ne, ban taɓa gani ba dan Allah dai malam. Ka rungumin sori malam da kan ka tara karatun tara su ina ka taba gani na wallahi idan baka rabu da ni ba zan sa a maka dukan ciya wallahi ko to wala bari in gaya miki ko da ko zan rasa raina na yi imani da Allah ba zan rabu da ke ba kuma duk rinsi duk zafi tsanani ko wahala ba zan iya rabuwa da ke ba ko da ko zan rasa rayuwa haka zaba ba ina ganin awa kana gayyato ga kanka mutuwa wallahi ko in baka rabu da ni ba to so dole ne na ce ba na son ka ai ba so dole ne ba ka rabu da ni don Allah a'a okay ba haka ce ba to shikenan na zaɓi mutuwa akan ki na yarda in mutu akan ki kuma kowa ne zai kashe na shi to Allah ya baka sa'a ya an kai batun wajen na an tura mishi naira miliyan ɗaya. A kada a tura mishi, a turo ta account dina directly. What? A kan me za a tura mishi? To ni ba zai yadda ba, ya sa da naira miliyan ɗari gaskiya ba zai yadda ba. Ina zuwa. To yanzu ke kina ganin haka da kina ganin shi na yi ko ya kamata tun da kin kusa kammala karatu yi batun ki da miji yaya saboda duk wani hakki wanda nake da shi wanda na yake da shi a wurin mahaifinsa na riga na yi miki na saki makaranta kin sauke alkur'ani na saki makarantar boko yanzu gashi ne kin kammala sannan na baki tarbiyya ne saboda haka duk kuma wani abin da kike so a rayuwa babu abin da bai miki saboda haka ina da kyau ki gaggauta yadda miki a yi mace da kyau tashi ka bani
waya ta shaƙi. Waska, taso. Kwata! Ka gyara min shi. Ni kadai ne. Ariya yake yi oga. Wannan yaro da kake gani ba shi kadai bane ba. Na sa in gani shi an aiko shi da kudade da yawa fa tun daga shi yance yake fitowa. Wannan ga tsariya yake yi. Wannan kayun oga inda rabbana. Inda rabbana. Wannan yaro ƙarya yake yi oga. Maganan banza ce. A ƙara jajin shi in gani. Wannan kwatsa oga za a samu wani abu a ciza. Oga, ni ba ka gani ya ce ba komai. Me wannan? Sanin aiki ne fa oga. Oga, bari ke. Oga, a lafiya dai oga. A lafiya. Ɗauki wannan bulala. Nawa za mu yi oga? Iwai 16. To ai ba lafiya. Hudu. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. Goma. Sha uku. Sha biyar. Oga an gama. Ƙarya ne. Sura ɗaya. Allah dai ya biya oga. Akwai abin da na ɓoye ban taɓa gaya muku. Gaskiya ne oga. A wannan gari. Gaskiya ne. Akwai wani uban daba wanda yake cikin wannan gari na Besi. Uban daban yankin can ne. Mun kai tsawon shekara 5 muna ban faɗa muku ba. Illa yana ta bibiya na. Amma ban taɓa nuna muku da cewa ana bibiya na. Idan ya samu dama zai iya kashe ni. Waye shi? Abaja. Kai oga ƙarya ne wallahi. Ƙaramin ƙwaro ne shi wallahi. Za mu gama da shi. Karkara mu oga. Malibiti. Bigice. Allah dai ya biya oga. Reza. Sare zuwa. Waska. Amma ya gida. Za mu shiga gari. Sai matsala. Domin neman Abaja. Ni kuma bincike oga. Duk inda yake sai na binciko shi oga. Yawu ya sai gama da shi. Dan Ko waye wani shi. Ni zama ina iya kai Sai muke ma haka zai je gaba da shi. Wasu kama zai je shi. Shi ke nan ta fara. Ce kai ba. Mu je. Inda rabana. Ba oga. Ba wala.